son rigima ba, hasali ma a fili bani da hayaniya, ko yan uwana sun san cewa ni bani da fada, bani da hayaniya. To wannan karon ya zama dole in fito in yi magana. Na farko ya zo ya ce mini wai na zagi iyayen shi, ban yi magana ba. Na biyu ya zo ya ce wai ya gaji da aure, shi ya gaji da aure ba dole bane kaza, in ka gaji da aure sai ka zo media ka ce ka gaji da aure. Na uku mun zo muna hayaniya, ban san yana bidiyo ba, murya ta shiga ciki. Na roke shi don Allah don Annabi kai hakuri kar ka daura wannan bidiyon, murya na ya shiga. Yace sai ya daura saboda duniya ta san me ake ciki, saboda shi dama auren ya dauke shi a matsayin content. To kaga yanzu aure ya kare, sai ka nemi abokin yin content, saboda aure sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aure ba abun wasa bane, ka dauki aure a matsayin content. Ka dawo jiya ka zo kana min sharri wai ina hujja. Wannan ne ba zan yafi ba, ba zan taba yafiya ba, kuma ranar gobe sai Allah ya tsaye da mu ya mana sakayya. Hatta abinci da nake ci a gidanka da ruwan da nake sha kullum a gori kake mi, kai kake ciyar da ni, kullum a gori kake mi. Jiya ka dawo gida, kana dawowa gida kawo kaina da zagi, ka kama zagi na karuwa, ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba. Ba irin zagi da cin mutunci, har cewa kai wai wahala ne ya dawo da ni gidanka, duka ka faɗa. To na barka da Allah, kuma kuɗi na da yake gurinka miliyan 1,300,000 da kuɗin labule na da ka hana ni ɗauka duka zaka biya. In baka biya a daɗi ba zaka biya a wahala, saboda ba zan barka ba, wallahi ba za ka ci min kuɗi ba. Allah ya gani na so ka so na gaskiya, kuma na so na yi zaman aure, amma ƙarshe da sharri ka biyo ni, cewa ma kai ka dawo da ni ne saboda ka ɓata min suna, saboda a baya mutane sun karɓe ni na ɗaukaka.